Ana kila budurwatawa yau in gaya mata zan zo wajenta. Ala! Ke gaba ɗayan tu wallahi Allah na hankali ta tana yana kwana biyun an tilaki wata ba ta tukowa. Ta ta mana I love you. Kaga wanda ake faɗi a gari. Ina zo don tilati. Kaga wai magana Buhari zai canja kuɗi. Ana faɗi a gari. Nan da kwana 40 ko zai canja kuɗin. Aka ɗan tegiya. Aradun Allah wa in shan ba shi da hankali. Hin ƙarshe shurutu shi ke shi kaɗai. Wayan dau maganar da ake yi daga kan naira ta buta. Tali biyar, tali biyu, naira tali. Dukkan ta ana ka ake zabi da takardu na tu. Alƙur'an ba zai yiwu ba. Tanan dai diyar 10, 20, 50. Cutu kenan Wasu na yi. kenan. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Wallahi ban da ko titi na lamtin ka gani ban da kuɗin takarda. Hai! Mai na ji ashe ne? Ko tumar. Aradun Allah wata magana na jako na yi. Wai daga shadan Allah za a canja kuɗin Najeriya. Ta waye gaya maka? Wallahi ji ne kuna magana. Akwai watan da don ka kaga. Ka gani? Ta gani? Nan da kwana 40 Da kwana 40 daga kan naira ta buta. Tali biyar, tali biyu, naira tali. Da tanda daga kan 5, 10, 20, 50. Da wata langayen aiki. Kuma har da dubu. A ta dubu ɗaya mana. Na share shanu na duka. Aradun Allah da dubu ne da ni. Na share shanu na duka. Aradun Allah shu ne kawai da ni. Kuma aradun Allah do shi na cikin roba na azi. Aradun Allah. Ya je ne molo ba ja kunna mututa. Aradun Allah kuke.